A jamhuriyar Nijar bayan wani yunkurin kifar da gwamnatin mulkin farar hula wanda wasu tsirarun sojoji suka yi a Yamai babban birnin kasar da kuma aka yi nasarar murkushe su a dazu-dazun nan gwamnati ta mai da martani kamar yadda za a ji cikin wannan rahoton da wakilinmu Muhammad Kanta ya aiko mana. Da take mai da martani akan wannan yunkurin kifar da mulkin da bai ci nasara ba a dazu kakakin gwamnati Minista Zakaria Abdourahaman ya kira taron manema labarai da ya musu takaitaccen bayani yana mai cewa ran 31 ga wannan watan na Maris ne an samu wani gungun tsirarun sojoji suka yunkurin kifar da mulki a fadar shugaban kasa amma aka murkushe su an bude bincike a kai haka an ci gaba da neman duk waɗanda suke da hannu a wannan yunkurin kifar da mulkin domin gabatar da su a gaban kuliya. Gwamnati ta nuna rashin jin daɗin ta akan yadda ake cikin hidimomin bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa wanda babban abin alfahari ne a ƙasar Nijar. Gwamnati wadda take sama ta farar hula ta sabka ta ba farar hula a cikin hanyar zaɓe. Gwamnati ta yi kira ga al'ummar ƙasa gabaki daya da su kwantar da hankalinsu. An murkushe komi yana tafiya daidai. Wannan yunkurin kifar da mulkin dai ya faɗo daidai da dambarwar siyasa take kamari a nan ƙasar Nijar, inda bangaren yan adawa bisa ga jagorancin dan takararsu Alhaji Mamu Usman suka kira taron gangami da jerin gwano cikin lumana a wannan larabar. Ana cikin wannan kwatsam sai ga wannan yunkurin kifar da mulkin ya faɗo. Alhaji Ali Mamman ɗaya daga cikin hannun daman Alhaji Mamu Usman ya yi tsokaci a kai. Kamar yadda aka tsaye da radda muka yi taron gaugawa nan bakin biran da air na Niamey, an tsaye da za a yi marsh 31 da wata, kuma wannan marsh ta kumshi duka kowanne wato mutanen Yamai gaba daya su motsa su gwada cikin kwancin hankali wato wannan tahiya da za a yi ta yin jirin gwano a gwada bakin cikin kan irin abubuwan da ya faru musamman kamar abun nan biyu. Na farko aka ce wayanda aka kama a sake su, na biyu kuma wannan zabe da aka yi wato a ba Muhammad Usman wato sakamakon zabensa shine halak. A yayin da nasu waje su ma kungiyoyin farar hula suka kalubalanci wannan yunkurin kifar da mulkin da ma ita kanta dambarwar siyasar da ake ciki. Alhaji Rufai Lawal wani mamba kungiyoyin farar hulan ya yi tsokaci a kai. Wato mu dai 'yan san ci gaban ƙasa ne, juyin mulki kawo ba ya kawo ci gaban ƙasa sai dai ya kawo ci baya. Amma mun sai a diba a ga wa'annan wanda suka yi yunkurin juyin mulki shi wai menene hujjojin wa'annan sozawa da suna da ma'ana in ya so wannan gwamnati ta sa su cikin wato tahiyar da aikin da za ta yi. A yayin da aka tashi dai cikin wannan yanayin na yunkurin kifar da mulki an girka madafun yaƙi a manyan mahada da ke cikin birnin Yamai, amma wasu gura da ke nesa ba san ma ko ana wani abu sai ci gaba da su hidimomin suke kamar da. Mamakanta DW Hausa, Niamey, Nijar. To a jamhuriyar ta Nijar wato yayin da hukumomi suka yi nasarar murkushe yunkurin juyin mulki da bai yi nasarar ba a yankin Zindar wanda ke mahaifar wato ta 'yan takarar kasar biyu da suka fafata a zaben shugaban kasa. Talakawa ne ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kan wannan lamari. Daga birnin da magaran wakilinmu Larwana Malahami ya aiko mana da ƙarin bayani. Tun misalin karfe 4 na asibahin wannan laraba ne dai jama'a a cikin yankunan jihohin kasar da ke nesa da babban birnin kasar suka shiga cikin halin tsoro da ɗimauta a sakamakon samun majigin yadda yunkurin juyin mulkin ya wakana ta kafar shafukan sada zumunta, inda wayewar gari ne ke da wuya batun ya kasance kanin labaru a wuraren zaman jama'a. Mu gaskiyar magana mun magoyan baya da hakan. Zaman lahiya ya fi zama ɗan sarki. Dukansu an ce 'yan da magaran ne. Allah tabbatar da alheri, Allah sa ruwan sanyi a cikin al'amarin. Magana juyin mulki da ake ce an yi, amma a yi juyin mulki ma kala duka gidanmu ne duka. Ba zama namu ne, amma Usman namu ne. Amma wannan ce ku ce bin mujin daɗin shi. Ana cewa ai koyi da Niger, kuma yanzu daga baya a zo a ce ga abin da ya faru. Ai kenan
sai amu dariya. To sai dai a yayin da wasu ke fargaba ga wasu talakawan akwai ayar tambaya. Ni gaskiya har yanzu ba ni da wani tabbas zuciyata nake ga Nijar za a yi mulki a yanzu. Kowa irin abin da ya ga dama da zai murkushe dan uwan shi dan saboda ya samu gindin zama. Dan ƙasa dai mai kishin ƙasar shi abu ne wanda zai ce ya mushi ciwo. Kuma in ka duba ta wani bangare kamar yadda mutane suke rayuwa a Nijar wasu sai su ce abin alhamdulillah. Duka abin ai gaskiya ya kamata. Mutane ne suke cewa juyin mulki to wannan mutane da suka yi wannan abin ba ma irin halin yan Nijar bane. To ko yaya magoya bayan jam'iyya mai mulki ta bakin Yarima Jibrilu suka ji da wannan yunkuri? Wannan abin ba daidai bane, muna Allah hudi. Duk wani wanda yake so ya kawo cikas ga cikin wannan kafa tarihi da Muhammadu so yake so ya yi, to wannan mutanen da suke so su mai da hannun agogo baya muna kira gare su. Kajiwa mota uku cewa suka zo da manya-manyan makamai suka nihi fadan shugaban kasa. To wane ne zai doki wuka da daba ma cikin shi? Duk da har kawo yanzu babu wasu rahotanni daga gwamnati game da yunkurin, a cewar Abdul Abdulfatah na RDR canji. Tatsuniya haka muka je ta kuma ta zo ta wuce. Kamar da muka ce bata sake zane ba, ja ya wado ja ya duka, yanzu wannan abin ya tabbata. Lokacin da wancan shi mai barin gado ya hau iko kudeta nawa aka kirkiro, ina sakamakon ya tai. Wannan kudeta da aka wadi da ita da hanya wannan ta layin dogo ta bolore wadda aka yaudare dan kasa duka ɗaya ne. Tuni dai masu fashin bakin siyasa irin su Dr. Gambo Alhaji Sani suka yi tsokaci suna masu cewa. A lokacin da ake tunanin an yi bankwana da katsalandakin sojoji a harkar siyasa, a yata cewa al'umma su ne alƙalai na ƙarshe masu suke sabke su suke azawa a ce an haɗa gwiwa da sojoji za a kai harkar siyasa kin ya ce abin a sha ne. Masu ruwa da tsaki a harkar siyasa sun ƙi mutunta doka, kowa na yin doka wanda ta gyara shi ba dangance da ita demokradiyya abin da ta kumsa. Kamar an ka ɗauka bangaren harkar kwallo da masu tsara kwallon da alƙalan kwallon da masu wasan in dukan su kowa ce to kashi ta kanshi ta tsara wasan kwallon nan bai kyau. Haka take harkar demokradiyya, harkar siyasa ba mamaki wanda abu da ake ganin a sha ne yana biyin mu kenan maganar kaɗan na soji a harkar siyasa. A yanzu dai abin jira a gani shine yadda sakamakon rahoton yunkurin juyin mulkin zai kasance da kuma irin matakan da sabon shugaban kasar zai tunkari kalubalen tsaro. Larwan Malam Hamdi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar. To dangane da yunkurin na juyin mulki har yanzu dai a Nijar din masu fashin baki ne ke ci gaba da nazarin abin da ya faru. Musamman ma a wannan muhimmiyar gaba da ake kai na mika mulki daga wata gwamnatin demokradiyya zuwa ga wata a karin farko kuwa a kasar. Akan haka ne na tattauna da abokin aiki na Abdullahi Mamman Ahmadu wanda ke bin diddigan lamarin ga kuma abin da ya fara bayyana mana halin da ake ciki a Nijar din. A hukumance an tabbatar da cewa yunkurin juyin mulki ne, kuma ana tsammanin waɗanda suke tsashi wannan juyin mulki akwai ɗaya daga cikinsu wani kyaftin wanda ya fito daga rundunar mayakan soja ta sama, wanda ɗaya daga cikin tsoffin jagororin wannan runduna tsohon janar Salu Suleiman yake gidan yari bisa tuhumarsa da yunkurin juyin mulki a shekarun da suka gabata. Kamar Abdu misali, kamar a fahimtar ku meye ya tunzura wannan al'amari? To ba mamaki abubuwan da ke wakana a Nijar su tunzura wasu sojoji har su kudura aniyar yin wannan juyin mulki. Al misali, wasu na ganin cewa an riga an yi zaben shugaban kasa, kuma zaben nan gwamnatin da ta ci a shekarar 2011 wanda take marawa baya shine zo ya lashe wannan zabe, kuma ma'ana za a ci gaba ne a dora daga inda aka tsaya. Idan har suna cikin mawuyacin hali a da su sojoji kenan, wasu na ganin kamar wannan abin ne zai zo ya ci gaba, saboda haka ba za su ji daɗin yadda aka tafiyar da abubuwan ba a baya, kuma ba za su ji daɗin yadda abubuwan za su kasance ba yadda suke hasashe a gaba kenan. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, akwai ko rashin jituwa tsakankanin jami'an tsaro su kansu manyan hafsoshin sojoji, wanda wasu ke ganin akwai takon saka tsakankanin manyan sojoji waɗanda suke ya Allah kusa ga shi shugaban ƙasa ko fadar shugaban ƙasa ko kusa da gwamnati, da waɗanda su suke ganin ba sa kusa. Wannan kenan. Akwai kuma alamun cewa su kansu wasu daga cikin jigajigan 'yan adawa, waɗanda ɗaya daga cikin shugaban 'yan adawa da ya yi taro na manema labaru a baya ya batun cewa jama'a su fito su kare ƙuri'arsu
watakila akwai nasaba daga shi wannan kira idan kai la'akari da cewa wasu daga cikin shugabannin 'yan adawar irin su tsohon shugaban kasa janar Salu Jibo yana daga cikin madugun 'yan adawa, akwai kuma yanzu hakan tsohon shugaban hafsoshin Nijar wanda shi ma yake a gidan yari bisa tumarsa da laifin tada zaune tsaye a zanga-zangar bayan zaɓe da ta karaɗe. To duk waɗannan abubuwan suna iya kasancewa abubuwa ne da ke iya tunzura sojoji su hito su ce za su yi wannan aika-aikar. To amma akwai waɗanda suke ganin kamar ita gwamnatin ce ta tsara wannan abin saboda shafa waɗansu kashin kaji. To da yake akwai takon saƙa da ake raɗe-raɗin cewa akwai a Nijar tsakanin jami'an tsaro musamman ma 'yan mowa da 'yan baura, ba mamaki wannan ya faru, sannan ba mamaki irin yadda aka sha cewa an yi yunkurin juyin mulki kamar yadda na faɗa maka ba ɗaya bane wannan ba biyu bane da gwamnatin shugaba Isu Muhammadu take ikirarin cewa za a yi mata juyin mulki. Saboda haka mutane sun sha ji sun sha gani kuma za a kama mutane, za a ci gaba da shari'a tsawon shekaru. Saboda haka wasu za su iya tsammanin cewa ba gaskiya bane, watakila an hakan ne. Irin yadda ni na san fada shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ba za ta yi ba wata runduna, karamar runduna ko wata runduna ta soja wadda ba ta da wasu cikakkun kayayyakin aiki ko wata bataliya karama ta ce ta zo ta ɗauki fada shugaban ƙasa. Wannan abu ne mai wuya. To yanzu Abdu, kamar ya kake ganin a dunkule wannan sauyin gwamnati da ake farin cikin ganin za a yi karo na farko a Nijar? Babban abu ne muntaka a Nijar abin da zai faru nan zuwa ranar Juma'a, saboda ranar Juma'a ake shirin rantsar da sabon shugaban kasa. Wannan shine karo na farko a tarihi da wani shugaban kasa zababbe zai mika mulki a hannun wani zababbe shugaban kasa farar hula. Abdullahi Mama Abadu kenan abokin aiki na da muka tattauna da shi game da dambarwar da ke wakana a jamhuriyar Nijar game da